Assalamu alaikum guys, yo insha Allah zan yi Indomei shawarma yau ka gani yummy yummy ta yi dadi. Ku yi kokari ku subscribing a YouTube channel ina ku liking ku sharing kuma ku comment domin family and friends masu karu da abubuwa masu dadi. Let's get started. Da farko muna buƙatar Indomei zaka dan dafa ta irin ba da huwa sosai din nan ba sai kuma kwai gashi nan kwai na kwara biyu ne Indomei ta kwaya da sai nazo na saka tarugu da kuma tafarnuwa sai kuma dan saka magi kadan sai kuma nazo na dan jujjuya shi na karkada shi sosai. Indomei na ba abinda na saka mata. So bayan na gama kada in a pan kuma nazo na zuba oil kun gani gashi na zuba oil. So bayan na zuba sai na dauko Indomei ta sai nazo na zuba Indomei na dai kar ku manta ban sa koyin ba. Sai nazo na juye bayan na juye sai na tuna to ai kuma zan lankwasa shi. In zan lankwasa yayi kiba bazan iya lankwasa ba sai nazo na rage kun gani dai gashi nan na rage. Kar ku je ku yi ta tintime miya ta zo ta kasa lankwasuwa ku ce safmar ta ce Indomei kaza kaza to za ku yi ta mi dan pelen pelen ni ba wani mi kiba sosai ba. To bayan kun yi shi ya kun dan gaggyara shi ya dan gaggyaru gashi nan kun gani na dai dan gaggyara shi irin komai dai ya zama irin level din nan wani guri bai fi wani guri kiba ba. Tukun na sai nazo na dauko kwai na kuma sai nazo na fara yaryadawa. Kar ku ce za ku kwara gabaki daya a'a ku yaryada shi duka wannan holes din da suke kan Indomei nan ya zama na cewa ka dan ciccike su ka dan sassaka shi ko ina ya samu kwanne yanda ya kamata. Yawwa kuna dai gani a rika caccanzawa amma yara ai ma oga a ji dadi ko ba kudi kali da kudi kalilan za a ji dadi. So bayan na gama zuba sai nazo na rufe can an jima kuma sai nazo na bude kun gani gabaki dai inda kwaina yake ya riga da yayi fari alaman kwaiya da huke nan sai na kashe wuta. Bayan na kashe sai na dauko bama da ketchup sai na hada bama da ketchup ne kadai nan nake ta sakawa sai na dauko albasa ta na saka kun san harkan kwai sai da albasa ko mun danya kun ga ai ban saka albasa ba sai yanzu. So bayan albasa sai na dauko nama na shi ma dai kun san yanda za ku dan tafasa nama dai ku dan sauya shi kadan kadan da dan tarugu da dan spices dai da dan magi. Yawa bayan na saka sai na dauko cabbage ina shi ma nazo na sassaka kun gani shi ma ban wani saka da yawa ba saboda abin da ya ta bada ma'ana yanda ya kamata. Sannan na dauko carrot ina da ne grating shi ma nazo na saka. Sannan kuma bayan na saka carrot ina sai kuma na dauko sausage sai nazo na saka ga masu cin sausage kenan wanda baya cin sausage bai zama dole ba za ku iya yin shi abin ku haka nan. Bayan na saka sai na ƙara dauko hadin ba ma'ana da ketchup sai na saka sai na zo na nade shikenan na zo na yanka sai na ci. In kuka dama ma kuna iya yin loma daya da shi duk wannan matsala ku ce ku ka sani bakin ku ne. So sai na zo na dan jujjuya hoyo Allah na an gaya muku sai da na kone zafi amma dai ku dan bar shi ya huce kadan kadan saboda yau na kar ku manta ku following ina Instagram @safmarkitchen ko kuma a TikTok @safmar domin samun kayatattun girke-girke masu dadi. YouTube channel ina @safmarkitchen ku subscribing ku liking ku shi.